yawa kana jira yanzu ina jin ka na dau to alhamdulillah wani ba don girman Allah wani taimako za ka yi mana akan wannan al'amari tsakanin mu da Allah da kai domin wannan abu mun buga yanzu da kyar muka samu karin kuɗi da ce bari ne zan kira ka kana jin magana wannan nauyi ka kana jin nauyi na don girman Allah ka taimake ni akan wannan al'amari kaga yawa alhamdulillah dama muna magana akan miliyan 12 to yanzu ni da kaina na fita na nemi kuɗi sama da ƙasa wallahi tallahi na samu ƙarin miliyan 1 don girman Allah ka taimake ni kaga za a shiga hutun Kirsimeti ba wanda zai bani kuɗi na buga abin nan ya kakara don Allah ka taimake na'am na jin ka wannan maganan banza ne idan kana buƙatar ɗan uwanka je ka nemi kuɗi wanda ko da amma wannan maganan banza kake daɗi ka taimaka min mana malibu don girman Allah don girman Allah na dama wannan magana na sani kuma kai ne kake fahimta na ina fahimtar ka shi yasa kwana biyu da nake ce ina jin ka ni ba ruwana wanda ko babu ruwana da wannan ko a je ma ni ba ruwana da wannan ni wani hutu na sani ni na san wani hutu ni babu ruwana da wannan kana jin ka ina jin ka don za ku wani dan uwan ya ku nemi kuɗi kuma nawa na gaya maku ta ba ka ce mun ne nace baka 12 kace je nemi kai na ga ba kai ba ma irin wai dalin nan da nake ce maka ka je ka nema ba ma irin wannan ba ne na karin miliyan 1 wannan ni ba zai hana ni don ni ina so kai mun karin miliyan 10 ni in naji abun kamar ya maka ne maka san iya ma tausaya maka amma ni san miliyan 1 je rike maka mutumin ka tsawon wani lokaci wannan ayyuka kana ji abun da nake so da kai na'am yawa ka taimaka mun na'am nawa na shi maku ku je ku hada ku kawo a'a ai baka ga mun bayar kwana nan ba mu yi magana da kai ba ai don uban ka nawa dama nake ga maku dama nawa miliyan 30 wa ga ma wannan magana yaushe muka taba magana na shi maka miliyan 30 to Allah ya fasa ba sauka ba miliyan 100 ne sai muku kuje kwada man ba wai yake da miliyan